Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a channel ɗinmu ta Jabiri TV a daidai wannan lokaci. Sunana Jabir Umar Adam. Ok, to a wannan bidiyon zamu ga yadda ake gano dukkanin wani wanda yake sauraron wayar da kake a lokacin da baka sani ba. Kamar yadda kuka sani akwai tsarika da dama da ake iya ganewa mutum yana saurara kiran da kake. Misali ka kira dan uwanka ko yar uwarka ko ma dai wa ka kira, kuna iya yin magana ne ta sirri, to amma akwai wani wanda yana iya saurara duk wannan wayar da kuke yi ba tare da kun sani ba. To amma kafin mu ci gaba, idan wannan shine farkon zuwa ka cikin channel ɗin, ka danna alama ta subscribe sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke kawo a cikin channel ɗin. Sannan kuma kafin mu ci gaba, bari in dan kawo muku wani tsegumi akan wani website mai matukar muhimmanci wanda ya kamata a ce kun shiga kuna sayan data a cikinsa, shine Usman Tech Data. Usman Tech Data application ne, suna da application a Play Store, sannan suna da website wanda za ka iya zuwa ka register kamar yadda kuke gani. So idan ka shigo, zan sa muku link din a description, zaka zo ka taba nan wajen. Amma kafin mu shiga, bara za mu leka cikin website din mu ga price din data din su da sauki ko ba sauki. Amma dai wannan website ne mai matukar saukin data, amma dai zan nuna muku yadda za ku register ne domin ku samu damar shiga cikin website din. Anan zaka sa sunanka, nan ka sa sunanka na biyu, nan ka sa phone number, sai kuma ka taba continue. So bara na register din gaba daya, sannan sai mu dawo mu ci gaba da bidiyon. So bayan ka sa sunanka da komai a can, bayan ka taba continue zai kawo ka nan fuskar kamar haka. A nan za ka sa state ɗinka, nan sai ka sa password, nan sai ka meta, nan sai ka sa transaction pin ɗinka, nan kuma sai ka ce register. To bari in ce register a daidai nan wajen mu gani me zai faru. Ok, za mu ɗan jira shi kamar haka. Gashi nan yana processing. Za mu ga data ce mai matuƙar sauƙi da kuma quality ga wanda yake amfani da ita, don haka yana da kyau ku yi amfani da shi. Zan sa muku link ɗin a description na nan bidiyo, sai kowa ya je ya register. Sannan zan sa muku link ɗin application ɗinsu wanda za ka je ya kai ka Play Store, sai ka sauke application ɗinsu na Usman Tech Data. So bari mu ga ya gama buɗewa kamar haka. Kamar da kuke gani yanzu nan haka, gashi nan waɗansu bayanai ne wanda za ka iya tuntuɓar su, wanda idan ka samu matsala ko kuma wani makamancin haka, to kai tsaye za ka iya tuntuɓar su a WhatsApp. Idan za ka sa kuɗin da ya haura 2000, kai tsaye za ka iya tuntuɓar su a WhatsApp. Gashi nan sai kai manual funding, za su sama shi a cikin account ɗinka nan take idan har kana bukata. So idan muka zo kuma sai mu taɓa OK a daidai nan wajen. Kamar yadda kuke gani, nan shine asalin cikin website ɗin. Za ku ga gashi nan haka, nan gashi nan za ka sayi data, za ka sayi cable TV, za ka sayi electricity, za ka sayi exam pin, za ka sayi menene, gashi nan ga profile ɗinka. Za ka iya zama agent da wace tsaya ce duka. Misali idan na zo nan na ce bari in sayi data, ga data na a ƙasa, bari in ce data, zan sayi data ta MTN. bari mu ga price ɗinsu. So zai buɗe mana a nan, sai mu zaɓi network, zan ce MTN. A nan kuma sai na zo na zaɓi SME saboda yawanci da ita muke amfani. So bari mu ga plan ɗinsu. Oh my god, wannan data ce mai sauki, kun gani 261. To misali kana sai da data, kaga zaka iya zuwa kai amfani da wannan application din na Usman Tech Data saboda 261 suke sayarwa, kai kuma zaka iya zuwa ka sai da ita 300. kaga wannan riba ce da zaka samu mai matukar sauki sosai. So wannan shine da za ku yi register da kuma yanda za ku sai data ɗinku. Zan sa muku link ɗin application ɗinsu a description wannan bidiyo. In ka taba zai kai ka Play Store, sai ka sauke. Sannan kuma zan sa muku link ɗin wannan website ɗin nan ga account number ɗinka, nan gashi nan kamar haka ta bayyana nan. Ga sunan da yawa, sai ka zaɓi wanda kake so ka aiki da ita wajen sa kuɗi a ciki. To amma dai ban san yadda tsarin nasa yake ba, amma dai dukkanin wani website na data, Wema Bank, Money Point sun fi daɗin sa kuɗi, sun fi saukin saurin shigowa. So za ku iya aiki da waɗannan guda biyun, kuma wani irin website ne na data. So mu koma mu ci gaba da bidiyon mu. Mun fara magana akan yadda zaka gane wanda ya kira ka, yadda zaka gane wanda yake sauraron kiran da kake a lokacin da kake yin kira. Kamar yadda kuka sani, akan iya sauraron kiran mutum cikin sauki ba tare da mutum ya sani ba. To ta yaya zamu gane? Hanya ta farko da zaka bi shine zaka zo ka sa star 062 hash. Idan muka sa star 062 hash, sai mu danna kira kamar haka. So bayan mun danna kira kamar haka, ok, ba ma daidai na sa ba, so zan sa star hash 62 hash, star hash 62 hash, kada ku manta. So kamar yadda kuke gani duka anan za ku ga not forwarded, voice not forwarded, data not forwarded, FX not forwarded, SMS not forwarded, sannan kuma an ce since shi ma not forwarded. To wannan yana nuna kenan ni dai a yanzu haka babu wanda yake iya sauraron kiran da nake yi. To misali idan ana sauraron kiran ka, anan zaka ga number sa,
a wajen da aka sa not forwarded din nan, to dole sai ka samu number ɗaya idan har ana saurara kiran da kake yi. To idan ka ga number da ake sauraron kiran ka ya zaka kenan, na farko zaka iya ɗauka domin ka tabbatar da waye, na biyu kuma shine zaka je ka katse. To ya za ka katse? Yanda zaka ka katse din shine zaka sa #62# sai mu danna kira kamar haka. So bayan mun danna kira za ku ga an ce gashi nan menene sure was successfully, gashi nan kun gani an katse dukkanin wani kira da ake iya saurara ta wanda ban san da shi ba. To ni daman babu, to amma me na danna duk da haka ya ce min an yi successful ɗinsa ya sauka. To wannan shine yadda zaka sauki kiran da ake saurara ka ba tare da ka sani ba. Mu kasance da ku a bidiyo na gaba, da fatan kun fuskanci yadda abun ya sa gaba. Okay, ko ma wani irin sim kake da shi, wannan code din zai iya ma aiki, sai ka je ka tuntuɓa ka duba ka gani ko akwai wanda yake saurara kiran da kake yi.